idan koya ni dan Allah koya ni honorable Mustapha da Malam Mustapha da wayar wato jannan domin da taro da duk wanda ka gani nan area muna maraba da zuwan babban sakatare na jam'iyyar PDP sanata Umar Ibrahim Sauri ga shi ma halarci wannan wuri muna mashi maraba za mu ba da abin magana domin buɗe taro da addu'a ce ɗan media su koma daga gefe especially wanda ba yan social media ba domin a samu ƙarancin cunkoso a wannan wuri malam bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انت الغيث المغيث اغثنا يا ارحم الراحمين اللهم ارحمنا اللهم باركنا اللهم تقبل منا لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم اجعلنا من الناصرين اللهم اجعلنا من المنصورين يا حي يا قيوم يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات اللهم انت القهار فاقدرنا اللهم انت الوهاب اللهم انت الرزاق ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وشكرا صلاه النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم نرجوك da dukkan sunayenka masu girma masu daraja masu tsafta wannan tare yadda muka zo lafiya Allah sa mu kammala lafiya Allah sa a tattauna lafiya abin da ya kawo lafiya Allah mu kammala shi lafiya Allah ka taimake mu PDP power Allah ka ɗaukake ta PDP power Allah ka ɗaukake ta a Najeriya a yankin arewa a Katsina musamman a yankin musamman Allah ka taimaki shugabanninmu Allah ya sa PDP ta ɗauke kasar nan gaba ki daya Allah ka ba mu mulki kasar nan gaba ki daya Allah ka samu kori yunwa Allah ka samu kori kishirwa Allah ya samu kori ɗan mata Allah ka kawo mana mutanen arziki wanda suka gudu daga PDP Allah ka gano mana su idan dai su mutanen kirki ne wanda na manza ne Allah ya suka gudu ka kara masu gudu Allah ka ba mu nasara Allah ka ɗaukake mu Allah ka kara mana arziki Allah ka kawo mana masu daraja Allah ka zama mana sanadiyar koran mulkin wannan
shugaban mu na wannan jiha masu iri Allah ka taimaki shugabannin kowane yake Allah ka tabbatar mana da alheri Allah ka ɗora mana sanatocin mu na PDP Allah ka ɗora mana ƴan majalisar mu na PDP Allah ka ɗora mana ciyamomin mu na PDP Allah ka ɗora mana kansulolin mu na PDP Allah ka mana masu arziki da za su bada arziki Allah ka mana masu arziki su bada arziki a PDP Allah ka ba mu samari na gari matan mu ka tabbatar mana da su a PDP a za su yi aure ka ba su mazaje na gari ka ƙara mana arziki ka ƙara mana taimako ka ƙara mana taimako ka ƙara mana gudunmawa ya rabar alamin an tarka halin kai ne mai rinjaye Allah ka wani rinjaye an tarka azizu Allah kai ne mai buwaya Allah ka ƙara mana buwaya an tarka wahab Allah kai ne mai bayarwa Allah ka bamu an tarka mu'udi Allah ka rika mana kai ne mai rikawa Allah ka sa PDP ta gaje Allah ka sa PDP ta dauke Allah ka sa PDP ta tsara a Najeriya ga wakiya Allah cire mana tsoro Allah ka wani samari da jiddatu Allah ka wani shugabanni na gari Allah ka taimake mu Allah ka wani mana arziki Allah ka wani mana arziki Allah ka samu ɗan aljanna ne Allah ka wani shiga wutar jahannama Allah ka taimake mu Allah ka taimake kasar mu la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa qul lana innaka antal ghafurur rahim Allah ka kiyaye mu Allah ka kiyaye mu Allah ka kiyaye mu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin PDP power Allah kawo mana PDP power Allah kawo mana Allah wa'annan mutum biyar dinnan su ne bismillah media namu ana saurara jama'a Allah a koma baya a saurara jama'a kowa da kowa ya saurara yanzu za a ci gaba da abin da ya kawo mu shugaban ya kawo taro to yanzu kowa ya saurara shugaba ne zai yi bayani domin abubuwan da ke akwai suna da yawa saboda kowa ya saurara ya ji umarnin da za a bayar muna roƙon ku don Allah jama'a kowa ya saurara duk wanda ke wannan wuri abin da ya kawo shi kenan domin a canza mu da ma guda hudu ce kuma an yi ɗaya a cikin cikakken bayani wanda mu zo mai abin da za mu jama'a da Allah kowa ya saurara lau ba shi da ma dama zai yi bayani abin da ya kawo mu a wannan wuri domin kowa ya saurara ya ɗauki bayaninsa domin ya koma gida kan bayanin za a yi jama'a assalamu alaikum kowa ya saurara mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم. PDP power akori to alhamdulillah mai girma sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya distinguished senator Umar Ibrahim Tsauri CON da Ladiman Dangantan Katsina masu girma yan wakil kwamiti na jam'iyyar PDP na jihar Katsina shugabanni wanda suke a wannan babban tebur da baki daya wanda akwai manyan da ba zan iya gana da yawa ba akwai dai board of trustee member namu kuma tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci Musa Matazu da Garba Shehu Matazu akwai ɗan kwamiti na riko na jam'iyyar PDP na arewa maso yamma distinguished Ibrahim Lawan Dan Kaba akwai tsohon shugaban jam'iyyar PDP na
jihar Katsina tsohon na takarar mataimakin gwamna wajen nan an tunkushe a akwai ɗan midiya Alhaji Rabu ga babban koli. Akwai ɗan yadanin Katsina na farko Alhaji Yusuf Shema, wanda a wannan daki da an gan shi an sarri ko da ba shi ko ni ne wakilin mai girma gwamna Shema, to za a kalli Alhaji Yusuf Shema baban manya ɗan yadanin Katsina na farko. Can gaba akwai wakilin mai girma ambasada Sani Saura Bala, wanda ya samu wakilcin Alhaji Bala. A nan akwai ɗaya daga cikin iyayenmu Alhaji Ibrahim Sayyidi, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, da kuma kusa da shi akwai honorable tsohon ɗan majalisar tarayya kuma tsohon ciyaman na board, tsohon shugaban karamar hukuma, masu dai na zole Alhaji Shehu Inu Imam Baskari, masu girma shugabanni na shiya na jam'iyyar PDP na jihar Katsina, masu girma shugabannin ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina da expo nasu na ƙananan hukumomin 34, masu girma ciyamomi na jam'iyyar PDP na jihar Katsina 361 na wannan jam'iyyar tamu mai albarka, shugabanni da suka zo da waɗanda zai iya gani daga kusa-kusa da wanda zan gani daga nesa, ba zan iya zana kowa da kowa ba. Akwai distinguish, mun san wata sa'a da mutum kusa da kai sai ka samu nesa, ga na hannun dama na nan distinguish na ɗaukar Katsina wanda ya wani takarar sanata a 2019 shi ne ke kusa da ni a nan gaba. Domin ce zan yi ta zane, akwai wanda kima ido na ba zai haƙo su ba saboda cikin wurin. Akwai iyayenmu suna nan bayan kujera wanda su ne cikin dattawan da suka rage mana a wannan jam'iyya ta PDP wanda suka rayu har yanzu. Akwai Alhaji Sada mai gode tsanni. Yau zaɓe da za a yi na kansila a tsarin jam'iyyar PDP da harar firamare shi ne ƙato bayan ƙato. Shi har yau ba ka iya canza mazaɓen kansila, shi ne ƙato bayan ƙato ne. Saboda wannan rijistar da ke akwai wadda ke a ward, to da ita ake zaɓen kansila. Mutanen da ke a ward ɗan PDP su za su tare su zaɓen kansila. Kun ga ƙato bayan ƙato. Rijistar nan duk wanda ke Najeriya ɗan PDP yana da sunan shi a cikin rijista. Constitution na PDP kuma ya ce custodian na rijistar nan shi ne chairman da sakatare na ward. Ko katin shiga jam'iyya za a baka. Za mu ga mai girma national chairman ya sa hannu, national secretary ya sa hannu. Da an zo ba a ce state chairman sa hannu ko state secretary. Sai a ce chairman na ward sakatare na ward. Shi ke nan kati ya cika. Wannan so kamar da na ce ainihin ward can aiki yake, kuma yanzu duk abin da muka ɗauka a nan tare da ku ga baki ɗaya, to yan ward ba su ne da wannan aikin da farko, shi yasa muka ce ba za mu yi sako ba mu ce a je a tara esco na local government da ward a gaya musu kowa ya zo mu faɗi kowa ya ji, kuma duk abin da muka ɗauka nan ina tabbatar muku shi ne jam'iyyar PDP ta jihar Katsina ta ɗauka. Abin da duk muka yi kafin yau mun yi ne don mu cika doka, kada wannan zaɓe na ɗanan komai da aka ambata ya zan cewa kun kalle mu kun ce ai mun makara akwai inda ba ku cika doka ba. To duk sharaɗin da doka ke nema zuwa tsaye wanda nake da ku yanzu mun cika shi tsakaninmu da hukumar zaɓe ta jihar Katsina da kuma na shiga jam'iyyar mu ta ƙasa baki ɗaya.
amma abin da ya rage mana shine kar ku manta da cewa siyasa ake, zaɓe ake, kuma zaɓen nan ba mu da makawa a kan shi. Babu yadda za a yi ka zo kai mulkin demokaradiyya babu zaɓe. Shi yasa aka sa wa'adi shekara 4 da ka gama sai an koma ga jama'a. Da abubuwan da kai wa jama'a sai ka dawo wurinsu, domin fama ɗin tana wurinsu na Allah ba da sai sun zaɓe ka dawo. To jama'a wannan ɗaki da muka hannu muna so mu tambayi junanmu dukanmu shin mun yadda jama'a yanzu mun yarda cewa dukkan ku kamar yadda muka dogara da Allah muka gaya mushi za mu fuskanci zaben ƙananan hukumomi na jihar Katsina. To abu na biyu shine bayan haɗin kanmu muna neman ƙwazo da za a tashi sai a yi, kuma ina so in isa muku da bayani daga jam'iyyar PDP tun daga ƙasa har sama. Dukkan wanda za su shiga zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi, kansilolinmu 361 da ciyamomi da mataimaka, jam'iyyar PDP ta jihar Katsina ba ta da ɗan takara ko da yawa ta ce sai shi sai an tilasta zama ɗan takara a cikin jihar Katsina. Kamar yadda kuka yanke jama'a kuke da ikon nan, muna tabbatar muku tsakanin mu ga Allah wanda duk ya gaba samu takara ba ko ta kansila ko ta ciyaman, to daga wurin shi ne ba a zaɓe shi ba dai jam'iyyar PDP ba ko ta jiha ko ta ƙasa ba ke a dage duk mai takara ya koma ga jama'a, mai son kansila ya koma mazaɓar shi, mai son ciyaman ya koma ƙaramar hukumar shi, kowa ya je nemi mutane. Kada ka zo wurin wani shugaba kana neman a baka damar takara, shugabannin ka na can maza a tabaro su, kowa ya koma ga kuma tsarin zaben nan. Kada ka baro kujerar ka gida ka taho kana neman alfarma wurin wanda ba za su maka alfarma ba. Kuma muna son matasa ku shiga cikin hidimar nan sosai, kuma kada a hana matasa dama kowa a bashi dama, wanda ta Allah ya ba a bashi. A zo mu jama'a mu ci zaɓen nan domin mu kori kowa ya hutar cikin nan. To wannan batun zaɓen nan kuma kenan za mu ci gaba da duk shirye-shiryen da suka kamata. Na biyu jama'a a shugabancin jam'iyyar PDP na jiha game da na ce muku an gama shugabancin jam'iyyar PDP na jiha. Akwai organs na jam'iyya wanda ake ce ma organs wanda ke cikin kundin tsarin mulki, waɗanda aka zaɓa al'umma suka zaɓa wanda bai samu ba ya yi haƙuri ya taho a tafi da shi. Insha Allah. Rayuwa shi a ƙara gaya muku ko da an yi zaɓen share fage kansila uku ke so ɗaya ci biyu suka faɗi to biyun su ba kansilan da ya ci goyon baya a zo a ci nasara cikin yadda Allah. In aka ci nasara akwai rabin shugaban da zai kansila, akwai SA, akwai sakatare, akwai abubuwa da yawa za a kirkiro a lokacin wanda za su rike dukkan wanda ya takara a cikin jam'iyya insha Allah. A game da na ce akwai shugabancin PDP na jam'iyya na jiha wanda ya kama daga chairman na jiha abin da ya kai har chairman na ward. Akwai caucus committee na jam'iyya
wanda ciyaman na jiha shi ne ciyaman na caucus committee na jiha. Abin da ya kai har ƙasa akwai caucus na zone, akwai na local government da sauransu. Sannan akwai kwamiti na dattawa na elders wanda ake kira elders committee. Shi wannan kwamiti na dattawa ne, iyaye ne masu shekaru, masu kima, masu tsawata wanda za su ce a bari, wanda za su ce wanda ba daidai ba, wanda kayan daidai. To dukansu akwai su a cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP. Allah ya ji kan Alhaji na Madidan kama da gafara. Shi ne chairman na elders committee wanda yake shugabanta wannan kwamiti, ya fara aikin ba na ɗai ba. Allah ya shi rayuwar shi. Muna fatan Allah ya gafarta mai sauran wanda suka riga mu gidan gaskiya. To bisa da shawara wannan ɗakin da muke yau, taro ɗaya ne kawai ke gaban wannan ɗakin, shi ne taron congress wanda ake zaɓen shugabannin jam'iyya na jiha idan takara na gwamna. Amma wannan kwamitin yau da ke zama shi ne na biyun ƙololuwa a mulkin jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Da saboda haka shi ne muka kawo shawara, shi ma 'yan ɗakin nan ya amince mana gabaki ɗaya na cewa akwai wanda aka yi proposal da yardanku zai shugabanci wannan kwamiti na dattawa domin tsawatawa da cancanta. Wannan bawan Allah shi ne mai girma sanata Umar Ibrahim Tsauni. Ya shugabanci kwamitin dattawa na jam'iyyar PDP na jihar Katsina da daga hannu. PDP! Daga yau dukanmu mun miƙa shugabancin ƙarfin kwamiti na jihar Katsina ga mai girma tsohon sakataren jam'iyyar PDP ko kuma sakataren jam'iyyar PDP. Don na yi doka na ce na wanda ya ce tsoho, saboda ba mu da national sakatare sai shi har yau a jihar Katsina. Sauran da muka yi wani national sakatare to shi sai gaba koma national sakatare. To Allah ya sa albarka, Allah ya mushi jagora da mu baki daya, Allah ya ba jam'iyyar PDP da sa'a. To jama'a zan karkara bayani na, zan kare bayani na, zan kira bayani da fatan cewa alheri na shugabancin PDP a jihar Katsina ba mu gama taro ba mu musu addu'a. Addu'ar nan ga mutum biyu wanda suka yi gwamnoni, ɗaya Malam Umar Musa addu'a shugaban Allah ya gaji da ɗaya da Tamburan Shehu Shema sannan ya ga Hausa. Sun fi da mu kunya a mulkin jihar Katsina. Yau an wayi gari da abin da za ka faɗi da sauri to za a ce maka ko dai Malam Umar ko kuma Ibrahim Shehu Shema. Da ka ce jirgin sama sai a ce wa, da an ce ring road sai a ce wa, da an ce Umar Musa University sai a ce wa, da an ce Gama House sai a ce wa, da an ce Karkar da Stadium sai a ce wa, da an ce Fatima Shema sai a ce wa, da an ce Barhim Housing Estate sai a ce wa, da an ce Youth Club ne sai a ce wa. To mu yi ne, asibitin gashi, ya raduwa, tarihin jiha wanda aka yi da ma'aikata ne. Da saboda haka jihar Katsina daga Umar Musa, babu abin da aka hada, muna kalubalantar gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya kirawo shugaban kasa Muhammadu Ibrahim Shehu Shema da ya ring road. Idan ka kawo shiga Katsina akwai da za ka tsallake ring road daga kasa, in ma an gama kenan da shanaki. In ba ta zo kowa kaura ba ka ga da kasa, wanda bai zo kowa kaura ba in bai ga da kasa ba ba zan tsallake ring road ba ko. To shi ne muka ce gwamnan Shema ya hango abin da Katsina ke so shekara 20. Cunkoso ne za a gina ta ƙasa ko? To in ka tawo daga
tafiya in za ka dusa ma kana buƙatar ka shigo cunkoso daga daura in ka taho za ka tafi ba tsari kana buƙatar ka shiga gari ka samu cunkoso saboda ringo saboda haka mulki ake da aiki da hannun nesa ba awaki da ƴan kawance-kawance Yo injiniyan baya yi ramin ya ce ya lafa da